abi. Yala diwa. Ya. Kaine kuwa? Ya mana. La ke yo kai kyau ne. Wala Allah ne jo. Wala ko banta. Ya nan ka tes, ba inda na saba ganin ka ba. To kai in ba abun ka ba. Da man ka saba ganin na daga komiti. To kuma yau ba magana komiti bane. Yau ba sallah ba. To ina za ka na wannan rangame mai kula kuma ina za ka je da ita? Ka wani sallah mana. Yanzu shine ka dauko wannan rangame mai kula? A'a, kai ba zan dauko wannan kulan ba. A? To yanzu ina ka dosa da wannan kulan. Ai na ga ma guraren da zan je suna da yawa. Bari ka gani. To kulan na dauka abun arziki zaka kai ashe ka tafi da ita tana lilo. Ni baka ci ko ka dawo ke. An so abun arzikin zai. Ka gani. Ka gani. Dan nan ina. Ka gani. Let's go. Dole ne les. Les. A'a, ka kalla da kyau. Kaga Umar Ja'ama. Ye. Kama gata. Ye ye. Alhaji Ibrahim Yalawa. To fa. Ga kuma uwa uba. Mazaje to Ali Madagwal fa Madagwal to yan ga ma yan Kano suna da yanci ne to Kamal fa wallahi Kamal aboki ai barkaci duk wanda yake barin Kano bai da yanci wallahi an ga masa da yanci wallahi a hana su yawan sallah kenan to mu ai ba mu da yanci ba mu za mu yawan mu yanda muke so kai ka da Kano tun da aka fara wannan abin ya shigo Kaduna ye amma in yanzu ba su mutu ba wallahi dan Kano ba zai taba morewa rayuwar shi ba yanzu kana nufin kenan Ali Madagwal ba inda yaje da sallah nan yana zaune a gida ina zai je Kamal aboki Ali Madagwal kai suna da yawa ni da yanzu gidan ogana zan je to ya san da zuwan ka wani sai ya san da zuwana san da zuwan ka ba dira muke za ka yi mai irin wayannan dira almasiya ake musu ye wallahi dira almasiya ake musu to ai sai na kirkiza naman gidan mazaje wallahi ai na gaya maka ba na ji an ce yayan ka maraki ne wallahi kafin ai wannan kulan ka ga tayi baran kwata ciko ta dani dam ka tafi da ita ba komai ayya ba abin da zan kai ka je ka digo abun duniya wallahi kayan arziki wallahi su canza to nan din kai ko ko nan za ka yi kai na kai a ina ne kai ta ina za ka buka je ba duwa da ni kai ba ina ka je ina dama nan zan to ni kuma dama nan zan je okay to minan din a ka je aminan din wallahi ka daina din aminan din a kai yanzu ka gane na ga na so ba kawo wani cikas a yawan sallan nan nawa bare ni wani totin din mutane a lesa galadi mal amarin ka kuma kin ci ai dole in samu bakin ciki yanzu dai ina zaka bi nan zan bi to mu je nan din what dan na subscribe sannan ka danna kararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu.